na nesa safuro kai kallo ga sungumi ba a neman ka sai ta ɓaci sanin kurna ya ce shi ba in ne dan wanda sani kamata dan yabo ya aure wannan sama a cikin fili har da ganin kallo garko mutane arewa da hannun kari ya ce ko kuma har da ganin kallo ya daga hannunsa to wani banga kudawa sun taba sauke da Allah kafin ya yi kadan har da ganin kallo daga hannunka kada kudawa sun taba garkuwa na sallah garkuwa na sallah garkuwa na sallah garkuwa cindo daga hannunka garkuwa cindo wala ubanna la ilaha illallah gaban Ibrahim dan gulbi gaban Musa dan gulbi gaban Baba Sarki Hussein gaban Fatama Gobani Musa a sa ido da Allah kowa ya zauna inda yake kowa ya zauna in sabo daga baturen yan sanda bature na zango ya ce duk jama'a mutanen jihar Kano da mutane suke gidan nan ya ce wallahi yana gaida kowa yana farin ciki ya ce kuma Allah ya ci dan Umaru ya ce kuma suna ba da goyon baya da damban jihar Kano bature jami'in dan sanda da yake zango ya ce kuma Allah ya ci dan Umaru shi da jama'a suka baki daya kun yi minti daya minti da rabi gobe da Allah ya kai mu akwai final cikin wanda zai fito din nan za a yi da sarkin dambe la ilaha